Afirka ta baiwa duniya wayewa, duniya ta kira Afirka da jahila. To amma shi tarihi mai yace, jami'o'i guda biyu da suka fi kowanne dadewa a fadin duniya a Morocco da Mali suke. Mutum mafi tarin dukiya da ya taba wanzuwa a rubutaccen tarihin duniya a Mali yake. Katanga mafi tsawo a tarihin duniya da dan adam ya taba ginawa da hannunsa a Najeriya take. Daula mafi girma da dadewa da ta taba wanzuwa a doron kasa a Mali take. Birni mafi girma mafi dadewa da ya fara kawata kansa da fasahohin zamani a Najeriya yake. Doguwar hanyar tafiye-tafiyen kasuwanci mafi girma a tarihin duniya a Afirka take. Kai nahiyar da tafi kowace arzikin ma'adanai nahiyar Afirka ce. A kasar Mali da Masar aka fara yin tiyatar kwakwalwa, haƙori da idanu a zamanance. Kasar Masar ce ta fara samar da ilimin lissafi mai zurfi da ilimin kere-kere da gine-ginen zamani a duniya. A Nubiya da Masar aka fara samar da kalandar zagayawar shekara cikin kwanaki 365. Afirka ce ta fara samar da fasahar rubutu na wannan zamani. Afirka ce ta fara sayarwa da Turai zinare, karfe, gishiri, haƙwaren giwa da littattafan ilimi kafin a yi muku gorin made in Europe. Mun riga Turai fara mulkin siyasa, doka da shari'a, don haka mun riga su wayewa. Babu wanda ya sai kaskantar da mu saboda mun kasance 'yan Afirka. Kwarai mu 'yan Afirka ne saboda an haife mu a Afirka ne, kuma muna matukar alfahari da Afirka. Ni ma sunana dan Afirka.